الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين اللهم ثبت جناني وأجل الحق على لساني وأعوذ بك أن أظلم أو أظلم وأعوذ بك أن أبتال من تاتي إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى يوم مسلمين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله تعالى muna yau Allah godiya ya saki dawowa da mu a cikin karatun littafin sa mai girma za mu tashi a cikin suratul ma'ida kan aya na uku mun karanta farkon sura na ya ayyuhal ladina amanu awfu bil uqud uhillat lakum bahimatul an'ami illa ma yutla alaykum ghayru muhilli sayyi wa antum hurum inna Allah ya'kum ma yurid ya ayyuhal ladina amanu la tuhillu sha'irullahi wala sha'ral harama wala al hadiya wala al kala'ida ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا وإذا حللتم فازدادوا ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب وبنجي مدور في سركي يا من بياني يا بام أمرني يا هانيمو يا نونا منا حلالشي دا حرمشي دا أبا بندزي أنفانيمو daga karshe yace mu taimaka wa juna a cikin aikin nagarta kada mu taimaka wa juna a cikin shagon Allah da ketare iyaka a jisorin Allah Allah sarki ne wanda yake mai sanin hukuma to ubangiji Allah ya kiyaye umarni da cika alkawari abu ne da ke da muhimmanci kwarai da gaske sannan mu gangaro game da menene sunan shi farauta da halacci shi a lokacin da mutum yake dauke da harami da kuma ababen farauta a wurin hurumin Makka ko na Madina da abin da yake ma da wannan za mu zo gaba a cikin karshen surar nan Allah madaukakin sarki zai bayani tafsilan a wurin nan za mu faɗi a hakamun nan wadiyar insha Allah idan Allah ya sa muna cikin masu rai kuma ya ba mu ikon kaiwa haka to bismillah ni Allah shi hurimat alaykum albaytat waddam wa lahmul khinzir wa ma uhilla lighayrillahi والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا حديثي يا تبتا كمان يرد ولي cikin manyan malaman hadisi ya fidda wanga hadisi a cikin kitabun sahaba daga hanyar nan na Abdullahi ibn Jubla ibn Hibban ya karbi riwaya daga babansa shi kuma ya karbi hadisi daga kakansa wanda ake ce da shi Hibban yana daga cikin sahabbai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa kunna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ana aukil ta'atul kadri fiha lahmul mayyitati a lokacin nan ina kunna wuta karkashin tukunya wanda mun sa nama a ciki amma naman nan da mushe ne fa anzalallahu ta'ala mayyitata fa akfana al-kadra sai Allah madauki sarki saukar da aya wanda ya haramta mana mushe a ciki nan take muka kashe wutar muka zuba shi wannan yana daga cikin kulawa da sahabbai da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin duk wani nauyin aikin laifi da suke aikatawa kamin shari'a ya zo ya hana duk shari'a da yayi bayanin cewa abin ga haramun ne gaba da shi su bari da haka saukar da ayar giya na Allah kun ayyul ladina amanu innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytan fashtanibu la'allakum tuflihun sayyidina umar da sahabbai suka ce intahaina hal wani sahabi yace ran nan duk tukunyen giyan da aka gina Madina garin Madina ka bi koyina ka ce ai hadari ne saboda an wasar da giya cikin gari koyina wannan tabi'a kenan na sahabban Annabi Muhammad karban umarni su aikata nan take wayannan ayoyi da zamu karanta shine aya wanda yake ajmal mafi tarihin bayanin ababanci na haram a cikin ayoyin da ke gaban mu a wannan sura
domin ya zo karshen rayuwar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saboda wayansu anwa'a da ake bukatar a yi muku bayani yanzu manzo Allah saura ka dan yabar duniya don haka abinda ya saura duka ana gaggautar da saukar da shi ya sauka a hajjatul wada'i kamar yadda muka ga muku a farkon sura ubangiji madauki sarki a cikin karatun da muka wuce na ya yi wallazina amanu awfu bil uqudi uhillat lakum bayyimatul anam illa ma yutla alaykum an halatta muku dabbobin jin daji sai abinda ake karantawa imma wanda aka karanta ya wuce ko wanda ake karantawa nan gaba to daga cikin ma yutla alaykum gashi nan hurrimat alaykumul maytatu al maytatu mushe hurrimat alaykum ta haramta gabarinku da dama ita ce fa'ili za ka karanta wani sauki innama harama alaikumul maitata waddama walama da hinziri ubangiji ya haramta muku cin mushe amma almayitatu hurrimat alaikum mushe ta haramta a gare ku kun gane difference nan in ya zo da damma shi ne fa'ili in ya zo da nasaba idan ba hurufun nasb ne ya riga ya yi shi ba ya zama mansubun bi hurufun nasb ba to zai zama mansubun bihi ne hurrimat alaikum almayitata an haramta muku cin mushe hurrimat alaikum almayitatu mushe ta haramta gare ku nauyi guda biyun duka ta zo a cikin alqur'ani nasan bi halin min al-ahwal wannan yana isharar mushe haramun ne bima na mushe zatin kansa haramun ne kuma Allah madawwaki sarki ya haramta muku waddamu da kuma jini ta haramta a gare ku walamul hinziri da naman nan na halali wama uhilla li ghayrillahi bih da abinda aka yanka da sunan wani Allah lokacin da za a yanka shi aka ambaci wani Allah aka yanka ma'anar uhilla shine raf'u sauti inda zabi mutum ya daga murya a lokacin yankawa ya ce da sunan Yesu da sunan Uzairu da sunan Wali da sunan aljanni mai iri kaza to wannan abu a lokacin da za a yanka aka ambaci sunan wani abu ba Allah ba ta haramta shine ma'anar wa ma uhilla li ghayrillahi bi abinda aka ambaci wani abu kuma bayan Allah wal munkhalikatu da dabba wanda take shakakkiya ma'anar shakakkiya imma ita ce ta zarge makanta wuya har ta mutu ko wani ne ya zarge ta har ta mutu ko wani ya kama ta ya rike ya shake mata wuya har ta mutu shine al munhalika shakakkiya imma ta shake kanta ko an shake ta ita kuma ta haramta wal mauquzatu da wanda aka buge ta ta mutu kalman al waqzu shine bugu fa wa kaza Musa fa kada alai ai mun gane ko suratul kasas wal mauquzatu da wanda aka buge ta bugun da ya buge wani wuri jikinta yasa ya karye wuya ya kare wani abu da ya same ta sababin bugun yasa ta mutu wal mutaraddiyatu da wanda ta fado imma an ture ta ne ko ita ta fado da kanta sawa'an ta fito sama kan dutse ne ta fadi kasa ko tana tafiya kasa ne ta fadi cikin rami matukan faduwar shine sababin mutuwanta ita kuma ta haramta wal matihatu da wanda an ka soke ta shine fassarar jam'urul ulama domin kalmar annatiha fa'ilun bima la maf'ulun zahirin kalmar ita ta yi shuka annatiha wanda ta yi shuka zahirin kalmar kenan to in ta yi shuka me zai same ta ai mun gane ko kasancewar ana ambaton waɗanda suka mutu ta hanyar mushe sai malamai suka ce fa'ilun bima la maf'ulun ya zo da kalmar kamar shi yayi amma shi aka yi ma wayansu malaman tafsiri suka ce sababin zuwan shi wannan kalma so da yawa dabbobi suna sukan juna ne ta soke ne aka soke ta sai ta mutu kun gane wannan magana wajihan wanda tiya wa ma akala sab'u da ababin da dabbobin da as-sab'u ababan farauta suka taba suka ci sawa'an kare ko zaki ko damusa ko kowane irin nauyin dabban da ke farautar dabbobi idan ya kama wani dabba ya ci to abinda ya rage jikin wannan dabba ko kazo ka riske haramun ne gare ka illa ma zakkaitum
sai abinda kunka yanka kuka tarar da rai kuka yanka. Kalmar illawa zarkaitu a nan malamai sun ce istisna'ul muttasil, wannan illawa zarkaitu nan yana hade da ababen da aka yankan nan ne. Ala sabilin misali, banda almayyitatu ba cewa illawa zarkaitu, idan mushe ne ya riga ya mutu ya zama mushe ta zama haramu, ko da ka zo ka iske can mushinta ka yanka ba za ta halarta ba. Sai sa illawa zarkaitu bai koma ba wurin nan. Ai mun gane ko, sannan dan mu dama jini abu ne jami'i mara rai ne, ba zai shafi illa ma zakaitu ba don ba yankawa. Sannan lahul inziri naman alade kuma sawa'an aladen nan ya riga ya mutu ko kuma yana da rai, yanka shi bai halatta shi, sai sa baya komawa gare shi. Amma suna komawa zuwa ga almunhalikatu, dabban da igiya ya shake ta, imma an shake ta ko ta shake kanta, tun bata mutu ba kuka iske ta da rai sai kuka yanka illa ma zakaitu. Ai mun gane ko, haka kuma almaukuza wanda aka buge ta ta fadi, ko mota ya buge ta ko mutum ya buge ta, kuka iske ta da rai kuka yanka illa ma zakaitu, lokacin yanka ta ya halatta ta. Amma kan a yanka mushe ce, idan ta mutu ba a yanka ba. Kun gane difference nan da kyau? Haka kuma almutaraddiyatu wanda ta fado tun bata mutu ba kuka yanka, aka ambatiya wanda ƴar uwarta dabba ta soke ta da kafo, ita kuma idan kuma iske da rai tun bata mutu ba kuka yanka, ma'anar istisna'ul muttasil kenan. Wasu malaman tafsiri sun ce illa ma zakaitun istisna'ul munfasil, bai shafi duk ababen da aka ambatan gaba. Abinda yake nufi, Ubangiji ya halatta muku ma zakaitun abinda kuka yanka tun wayan ga alhala ya fitar da su ba, domin Ubangiji yana ambaton mushe ne, tunda ya ambaci almayyita da damu da lamu eziri da wanda ta shake ta mutu kenan, saboda shi ta zama haramu, da bata mutu ba da ba kirinta cikin haramu. Mun gane ko, an buge ta inda bata mutu ba, sai sa sai zama istisna'u almunfasil wa ma zubiha ala nusbi, an haramta muku ababen da aka yanka bisa kan falalin dusi na gumaka. Annusub suna ne na wayansu duwatsu masu fadi da aka jera su a Makka kusa da Kaaba. Malamai sun ce adadin su ya kai 360. Su masu zuwa su yi ma gumaka yanka a kan waɗannan duwatsu suke yi, sukan ce kai da ka kai abin yankanka kan wannan dusi, an fi biyan bukatarka a kan kai da ka zo ka yanka ma kusa da gunki. To duk abin da aka yanka kan wanga dusi don gumaka, ko da an ambaci sunan Allah a kai, in dai don gumaka aka yanka kan waɗanda duwatsu haramun ne, su haramta gare ku. Wa an tastaqsimu bil aslami, Ubangiji kuma ya haramta muku ku nemi zabi ko ku nemi samun arziki ta hanyar karan duwa. Zalikum fisk, wannan shine babban hanya ta tsoron Allah madaukakin sarki. Al-yawma ya'isa allazina kafaru min dinikum, a yau din nan ne Ubangiji ina gaya muku ku al'ummar Annabi Muhammad cewa na ba ku nasara kun kwace Makka har shekara ya zagayo kun yi haji, ga shekara ta sake zuwa, babu wani kawurin da Allah ya bashi dama ya yi haji shekara na goma na hijiran Annabi Muhammad, don shekara na tara aya ya sauka, aka ba Sayyidina Ali ya je iske Sayyidina Abubakar a Arfa, aka yi sanarwa daga yau kar wani mushriki ya kara zuwa Makka. Kuma shekara na goma ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa ya yi haji, a wannan shekara a Hajjatul Wada'i a filin Arfa Allah ya saukar da wannan sura. Sai yasa Ubangiji yana gaya mana al-yawma ya'isa allazina kafaru min dinikum, a yau din nan kawurai sun riga sun daina kauna fas gabarin addinin ku ku musulmi, cewa wata rana sun iya ku ko sun samu nasara a kanku ko sun sake kwace Makka a wani wuri. Kuma ni Allah na yi muku garanti Makka ya zama daula ta musulunci, haka za su tabbata har kiyama. Falata cewu, don haka kada ku ji tsoronsu, kuma kada ku sai kuna wani sako-sako dangane da addinin ku wai wata rana ya kare ko wani abu ya same shi. Wakshawun, ku ji tsorona ni. A wurin kira'a haka yake rubuce da wakshawun, haka sahabbai suka rubuta Qur'ani. Akwai wuraren da sun kazo da
yau damir wa hashau ni kuji tsorona. To amma almajirai sai a kula kwarai da gaske, in ka je na washau ni karanta shi washau ni, in ka zo na washau ni karanta shi washau ni. Kiyaye shi yana da muhimmanci kwarai da gaske, musamman wannan aya bizat da yawa a cikin almajirai ban halwayen su malamai rabin ayar suka haddace da suna kuma ma aya guda da ruwansu da hurrimat alaikum in dai ya tashi kurum addini ta riga ta cika al-yawma akmaltu lakum dinakum wa wannan dan juz'i kudu a cikin Qur'ani ke yanzu kuma juz'i kankani ne a cikin ayoyi in ya kokarin ya koma baya sai ka ga ya fata shi to akwai mushkila kwarai a ire-iren waɗannan ababa muhimmancin karanta Qur'ani yadda sahabbai suka rubuta shi domin haka suka rubuta gaban annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam inda suka kara ka kara inda suka bar shi ba su kara ba kakka kara domin haka Allah ya ba manzo Allah umarni suka rubuta akan kira'a guda saba'a ko asharan nan alahi lafati ruwayat wa shawun ku ji tsorona al-yawma a yau dinnan akmaltu lakum dinakum na cika muku addinin wa atmamtu alaikum ni'mati na cika muku kuma ni'imana wa raditu lakum al-islam dinan na yadda muku musulunci ita ce addini a wurina inna ad-dina inda Allahi al-islam fa man iddurra ubangiji ya ce wanda ya masu fi mahmasatin saboda sananin yunwa kalman al-mahmasa yunwan da ya kai yunwa ciki ya wayi gari ba komai gaira mutajanifin li ismi amma wanga mutum ba ya karkata zuwa ga aikin sabo shahawar zuciyar shi ne yasa ya ga mushe ko wata naman alade ko ababan nan da aka ambata zai ce ba fa man iddurra wanda duka ya masu gaira mutajanifin li ismin fa inna allaha ya sani cewa Allah madaukaki sarki gafurun sarki ne mai yawan gafara rahimun sarki ne kuma mai jin kai yan uwa musulmi wannan aya kamar yadda kuka jita ko kamar yadda kuka ganta Allah madaukaki sarki ya ambaci waɗannan ababa masu yawa kwarai da gaske a cikin wannan sura bizat wannan abu daidai guda goma idan da za ku kidaya shi na nuna haramcin su amma daga ƙarshe ubangiji madaukaki sarki sai ya yi maganar cewa wanda ya masu ya ci wani abu cikin waɗanda ababa ba ya karkata ne zuwa laifi don sha'awar zuciyar shi ya sa ya ci ba to Allah sarki ne gafurun mai yawan gafara rahimun mai jin kai dimana Allah ya yi wa rabu ya yi mishi gafara kuma ubangiji shi sarkin nan mai tausayi ne saboda tausayin shi da ya hana ka cin abin ya ce in masuwa ta zo ba mafita kuma ka ci don tausayi idan mun lura da ayoyi idan sun zo fawasi da cika aya azizul hakimu gafurur rahimu duka suna bada sako cikin abinda aka karanto ne ayan da muka karanta wancan mako na karshe da ubangiji zai cika aya ya ce wala ta'awanu alal ismi wal udwani wattaqullaha innallaha shadidul ikab ya bada umarnin cika alkawari da halacin kaza ku ce muku karshe ya ce kada ku taimaka wa juna akan sabon Allah don Allah bai sanani hukuma ne duba na in kai haka wa zai maka hukuma mai sanani ubangiji da ya haramta maka ababan haramu ya ce in condition ta kawo ba mafita sai wannan ka ci shi sarki ne wani abu mai yawan gafara wata rana wani mutum yana karanta alkur'ani ya ce wassaliku wassalikatu faktahu aydiyahuma jaza'an bima kasaba da karam min Allah sai ce wallahu ghafurur rahim sai ga wani ban ma guje balarabe ba musulmi ba sai ya ce ai karanta kuma sai ya karanta wassaliku wassalikatu faktahu aydiyahuma jaza'an bima kasaba da kala min Allah wallahu ghafurur rahim ya ce magana wa kike karantawa ne ya ce littafin Allah ya ce ba haka take ba ba malami ba ba musulmi ba bai taba karanta Qur'ani ba amma ya ce wanga ba Allah bai magana haka sai ya dauko littafi da suka rubuta Qur'ani a ciki da ya duba sai ya karanta wassaliku wassalikatu faktahu aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakala min Allah da ya duba wuri sai ya ga wallahu azizun hakim ya ce innahu hazza fa hakama fa kata walau ghafara lam yakta
yace ubangiji ya buwaya don haka yayi hukunci yace a yanka hannun barawo inda ya yafe ya ji tausayi da ya yanka hannuwa subhanallah irin wanga tartibi na alqur'ani mai girma ba ka san mu cikin littafin kowa har wanda ba musulmi ba don ka duba maganar nan da kyau don shi fawasilin ayat yana da muhimmanci kwarai a cikin karatu a wannan wuri yan uwan musulmi maganar cin mushe haramun ne alal itlaq haka Allah madauki sarki ya ambaci wala hu addamu jini ya zo cikin hadisin annabi Muhammad uhilla lana maitatani waddamani Allah madauki sarki ya hana mu cin mushe amma ya halatta mana mushe guda biyu ya hana mu cin jini ya halatta mana jini biyu ammal maitatani fasawaku wal jarabi mushe biyu kifi da fara idan sun mutu a mushe za mu ci su hadisin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam riwayan Abdullahi ibn Umar wani sahabin annabi sallallahu alaihi wasallam yace manzo Allah ya aike mu sarara a wurin yaki muka je muka zo muka iske kifi ruwa ya kashe ya bugo shi bakin ganga muka doki muka ci muka yi uzuri da zuwan mu kuma muka tambaye annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa ga abinda muka samu ruwa ya turo annabi sallallahu alaihi wasallam yace halali ne gare ku in ma akwai saura ku kawo mana bi ma na kifi ba shi an kama an yanka ba ba shi ka kama ka ma sai ya mutu tuku yake zama halal ba in ya mutu to ya zama halal akwai wani ruwaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace tahurun ma'uhu hillum maitatuhu shi ruwan teku dukkan abinda ke cikin ruwa in dai an ce na teku ne to mai sarki ne za a yi alwala da shi za a yi wankan jaraba da shi za a yi dukkan abinda shari'a ya ba da dama a yi da ruwa in dai na teku ne sannan abinda ke ruwa in ya mutu halal ne in ji annabi Muhammad sai malamai suka yi sabani akan aladin ruwa wata rana wani mutum ya tambaye Imamu Malik radiyallahu ta'ala anhu Allah ya haramta mana cin farade ga hadisi ya ce abinda ke ruwa idan ya mutu cin shi halal ne to aladin ruwa shi kuma wani hukunci yake da shi yace ai alade ka ce eh ba wani ce ai ka ce alade bi ma'ana Allah ya riga ya kama sunan shi bi zat ya haramta sai sa mafi yawancin malamai musamman malikawa suna ganin alade ruwa shi ma wani abu ne shi ma haramun ne illa wa'insu suna ganin kaman ba haramun bane saboda manzo Allah ya ce tahurun ma'uhu hillun maitatuhu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ruwa ne mai sarki abinda ya mutu ciki kuma halal ne inji annabi Muhammad amma tamani ijini guda biyu shine hanta da saifa su duka jini ne dukkan jinin da ya taru wuri guda ya zama jini wanda haka Allah ya halicci abin halal ne idan yana jikin dabban da ka yanka hanta da saifa sannan jinin da aka yanka dabba wai wani ya saura jikin nama wannan ba shi ne abinda ake nufi ba domin wata aya ta yi bayani au damam masfuhan ko jini wanda ke zuba ita ce haram bi ma'ana jinin da aka yanka dabba yana suwa zannan wannan jini idan an tara shi ko da ka bar shi ya bushe ko ka sha shi haka haramun ne amma wani jini da ya saura jikin nama wannan shi bai shiga cikin abdamu don ba haka za a dora mutane wahala yau shi za ka wanke nama ya jinin da ke ciki duka ya fita mun gane wannan magana shi ne abdamu amma lamul hinziri qur'ani ya ambaci nama alade yana nufin alade zatin kansa da fatan shi da gashin shi da mashi duka haramun ne sun tambaye annabi Muhammad an haramta mana cin nama alade amma mukan tashi mai muyi kendar da shi yana sa ya dade bai mutu ba sannan kuma idan aka yi jirgin ruwa rami ramin nan da suke yi kun san jirgin wani da da kata koli eh wannan ramu kan nan da namun alade ake da jinin mai na alade ake bi ana lilli ke su yadda ruwa ba zai iya shiga ba ya fi dade musu fiye da sauran ababa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya la'anci yahudu ya hana su yin abu iri kaza sai suka sayar suka ci kure inji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a wannan wuri idan an ce mushe haramu ba ci shi gare ne haramu ba fa wallahi in ragon ka ta mutu to yin amfani da ragon ta kowane hanya haramu ba za ka sayar ma mai ba ko da har na
baza ka roki ka ba wani ka karbi kudi a jikin shi ba. To amma akwai shabani ka yare da gashin ka yar amfani da shi ko ka yi amfani da fatan shi ko kashi su Hanafiya Abu Hanifa da wanda suka bi suna ganin halaccin wannan sauran mazhabobi sun ce Allah ya haramta mushe. Da duk abin da ya fito jikin shi shine mushe. Sai sa menene hukuncin mushe? Wai suka ce a ba namomin daji su ci. Ce namomin daji in ba kai ke kiwon su ba ke. In dai kai ke kiwon su kamar ka amfani da su. Ba ya haramta. Amma za ka yi zuwa kurum ko za a bisa to wannan fadiha wa ni'ima. Watakila dai kun fahimci me direction da nake so in tafi dangane da irin wa'inga ababa. Allah madauki sarki shine masani alade kominsa haramun ne. Kominsa haramun ne. Kar ka ce an ambaci nama an bar sauran. Sannan ma wajilar ghairillahi abinda aka yanka da sunan wani abu ba Allah ba. Iskalin da ke ciki ayoyin gaba za su gaya mana cewa abincin ahlul kitab halal gare mu. Mu kuma mun sani suka yanka da sunan almasihu da sunan uzairu. Kuma Allah ya ce abinda aka yanka ba da sunan Allah ba. Don haka ya kawo jayayya kwarai a wurin malamai. Shin za mu ci ko ba za mu ci ba? Alal iktisar maganan da ya fi inganci. A lokacin da zai yanka dabban in dai ka gani ya ambaci sunan almasihu Yesu to ba ka ci. Amma ya kawo maka dabba ne kurum nama bayan ya riga ya yanka ko ya yi miya da shi ba za ka tambaye shi ba. Abinda za ka yi ka ce bismillah ka ci kayanka. Allah ya halatta maka abincinsu. Ya halatta maka ka ba su naka. In sun kawo ka abinci zaka za ka yi ka yanka abinka ka ci. Wayansu mutane sun tambayi Annabi Muhammad cewa yanzu muka shiga musulunci farko nama kan zo mana daga wayansu mutane masu wayansu addini wanda ba cikinmu ba. Ba mu sani ba ko sun ambaci sunan Allah ko ba su ci ba. Manzo Allah ya ce ku ambaci sunan Allah ku ci. In ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda shi ka'idar abincin ahlul kitabi halalci. Amma lokacin da za su yanka ka san abin da suke yanka da shi ko ka san ba su ambaton Allah. Kamar lokacin da mutumina yake wildi shi ya san yaya ake yi. To wannan idan ka san me ake yi a lokacin nan baya halatta. Amma in baka sani ba sai ka ambaci sunan Allah ka ci ko ba za ka bi baya ka tambayo ba. Domin an ce ka bi baya ka tambayo magana ya same ka. In ji Shehu Hussein ya ce in dai abin ya zama haka ko da riga aka baka sai ka tambaye mai shi ina ya samu. Ya abin ya sata ne to ka gani ba namu. To za ka bi baya haka nan. Ai sai ka kare kane kane mu itacin da aka shawarar auduga ciki tukuna ne irin ka shiga. Don haka addini la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Amma duk abin da aka yanka ma wani ba Allah ba aka ambaci sunan Allah a kai ba za a ci ba wanda ta shafi kanta ko aka shafe ta aka buge ta ko ta bugi. To za mu zo magana farauta don haka mun tsaya a cikin maganganun waɗannan ababen da suke haramu. Sai abin da ke gaba cewa ma a kana sam'u. Abin da aka nufi da sam'u kalmar sam'u dai a zaki a Hausa a Larabci ai mun gane ko. Amma ya shiga cikin duk nau'in farauta. Me yasa aka zabi zaki bizat aka ambata shine wanda ya fi yawan kama namun daji yana ci. In kuma ya koshi sai ya bar sauran. In ka zo ka yi suke ba za ka ci ba. Wayansu malamai sun ce abin da ake nufi da sam'u shine karen farautanka. Idan ka sake shi ya je ya kama nama sai ya ci wani abu ciki tukunai kawo maka. Dama ba kai ya kama ba kan shi ya kama ba. Saboda shi ba za ka ci ba. Mun gane wannan magana. Illa ma zakaitu wa ma zuniya lil muslim. Wa tastaksimu bil aslami neman duba a wurin kibiya. Larabawa idan za su yi wani abu ba su yi musu iskal sukan je su bincika a wurin duba. Kwalini an sa kibiyoyi ciki guda abara ni rabbi guda na hali rabbi guda gafi. Wan Allah ya kwamandi na wanga Allah ya hana ni wanga kuma Allah ya manta. Sai a caccaka a girgiza sai mutum ya sa hannu ya doko. Ka gane ko? Idan ya doko a mara ni rabbi Allah ya kwamandi na to duk abin da zai yi alheri ne. In ya ki za su tafi in aure zai yi in zai yi business ne in zai harka da wani yana doubt tun da dai a mara ni rabbi to akwai alheri ciki pastor. Kun gane wannan magana? Na hali rabbi kuma Allah ya ce to ba za yi ba an stop kenan.
amma yadda ku gafil Allah yayin mutuwa to shikenan sai ya aje sai a saki tattakawa kuma ya saki repeat har dai cikin guda ya sabo guda tukuna in ba ya zo aro wayannan ciki ba zai ba to wannan shine kimiyya na duba suna da nauyi daban-daban da yawa da malaman tafsiri suka fada amma hayya hal duba bi halin min al ahwal ire-iren wayannan duba haramun dai a musulunci wayansu malamai sun ce ma'anar tattaksi mu shine ku nemi arziki ta hanyar wurin kibiyan duba sukan buga caca ne da irin wayannan ai mun gane ko su lokacin caca nasu da niyyar alheri wanda ci kudi ya ce maka ma arazai ya ce maka ma talakawa ya yi menene ire-iren masu buga dotun irin zamanin ga ka gane ko wai zai buga ne don ya ce maka ma talakawa da aka ci gaba cewa ya ce maka talakawa wai ce maka kullum dotun kai sadaka akwai halacci akwai sadaka lalacci wai saka ba mun da saka wanzu Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da shari'a walihan bayyananna ya nuna mana duk abinda zaka yi idan yayi maka iskal abinda aka shar'anta maka salatul istihara shine mutum yayi sallah ya nemi sabi a wurin Allah madaukakin sarki littattafai guda shida duka sun rawaita hadisi tsakanin Buhari Muslim Tirmidhi Abu Dawud da kuma Ibn Majah wayannan mutane duka sun rawaita hadisin istihara wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yace in ka tashi yin wani abu kana neman ka san menene hukunci yayi maka iskal kai alwallah kai sallah raka'a biyu gaira farida bima'ana sallar nafila wanda ba farilla ba in ka kare kai addu'a istihara ala asdur riwayatin da aka rawaita abin nufin cikin addu'a istihara ne Allah kai ne masani ban sani ba Allah kai ka san gaibu ban san gaibu ba Allah kai ka san gobe ban san gobe ba abu iri kaza ubangiji yana gabana abin nan in akwai alheri Allah ka tabbatar da shi ka bani iko ka yassare min kuma aikata shi in dai alheri ne rayuwa na duniya na da lahira na da kuma ainihin fi dini wa ma'ashi wa akibat amri da karshen lamari na Allah ka sa alheri in kuma sharri ne Allah ka kauda shi ka kaddara min alheri wanga a takaice addu'ar istihara cikin Hausa kenan in mutum ka gaba shi kace Allah istihara ga na aure in aure kake ne ma Allah istihara ga na takara ne ka kasa da duk da yau takara ba ruwa shi shi ne banda Allah ya bashi to ba bula fi dai kace ma Allah idan hanyar ga akwai kaya ne ko yawa in ba mu kaga da tiksi yazo da sauri shi ne ga ya sa ko wallahi subhanallahi inda al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sun sayawa da abinda shari'an annabi yazo musu da shi dole da kake gani me kake ba kake kuma akwai fita ba ga akwai samun lafiya ba ga akwai biyan bukatar kwanciyar hankali Allah madauki sarki sannan istihara wani lokaci aka yi maka ilhama a zuciyar kwance kaga abin kai ba kana son kai sai ka je ka yi shi wani lokaci zaka samu kwanciyar hankali da nasuwa sai kaga kofar abin yana ta bude maka cikin sauki in wani abu ne ke da wuya sai kaga an same shi in wani abu da kake jira mai wani lokaci sai kaga abin yayi kunci in ka taba a buge in ka taba a buge in ka taba a buge ka gane ba alheri bayan ka yi istihara barbata wa kanka lokaci saki sabon hanya ai mun gane ko ba sai ka yi farki ka ga farin doki ko ka ga dan wani abu duk ba wannan ba wani yayin farki ga wani abu daban sai ka ga ya tashi da bacin rai wai istiharan da yayi nan kenan ya yi ka yi ruya cikin mafarki ga abin da rabi ka maka alaman wani abu ne alaman nasara ne ya yi ka yi ruya ka je karba an hana ka wannan alaman amma ba an ga farin doki jan doki mai wannan duka at-tayyur ire-iren wayannan ababa annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana chomfe-chomfe wa an tastaksimu bil azlami ubangiji ya ce zalikum fisk wannan shi ne babban sabon Allah madaukakin sarki kauce wa shari'a kamar yadda Allah madaukakin sarki ya fita sannan ubangiji ya ba mu garanti cewa yawmal ya isa allazina kafaru min dinikum manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a arfa ya gaya wa sahabbai inna shaytana kad ya isa an yu'bada fi ardikum hazi walakin kad radiya bima tahtakirunahu min ahmalikum yau dai shaytan ya kifo cewa wata ranar gunkiya komo maka a bauta ya riga ya yarda bai kare exist ko ba amma ya yarda da wayansu ababen da kuke ganin ba komai bane kuna yin da ta gurin nan zai samu hanya ta kama
Allah mu dauke sarki kiyaye ba. Ubangiji ya ce al yawma akmaltu lakum dinakum yau ya cika muku addini. Ba wai da addini bai cika ba. Ah, addini rukuni guda biyar ne ke da muhimmanci. Mun gane. Ana Makka shar'a sallah aka shar'anta. Da aka je Madina aka yi shar'o'i da yawa aka karanta halal da haramun. Wannan hajjin ga guda ɗaya ne manzo Allah ya samu yayi. A wannan wuri kuma Ubangiji ya san ba zai dawo ba. Yau ne rukunan tabiyarin ta cika al-yawma akmaltu lakum dinakum baya nufin cewa before then addini bai cika ba fa in kace addini bai cika ba before wangarana sahabbai da suka mutu Badar su Hamza su wane ne da musu ga wannan wuri ba sun mutu da addini ragagge kenan wannan magana kamata ya zama wadiha mutane sun bar ayyan ya zama waifa abin nufi yau rukuni ya cika na biyar bayan mun ga aya ayatul kalala ya sauka bayan mun ga aya waste of tunaka كل الله يفتيكم في الكلالة يسوك بايا وانك آية إذا جاء نصر الله يسوك بايا وانك آية واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يسلمون بايا وانك آية يسوك أما لك يود إن المسلم شي بي كربان كاري بي كربان نجي بمعنى با عبين ذاك كاوك كارا مسلم شي يا غمتك با عبين ذاك لوك رجي المسلم شي يا غمتك سيوسم ورمسوك تشيدي اجتهادي تافادي قرآني حديثي مغانا تاكاري in ba lissan ba qur'ani ba hadisi ba maganar kiyasi su ba su ga hujjar kiyasi ba ah ba qur'ani ne yace la ilaha illa allazi la yastanbituna minhum ba ce qur'ani bane akwai wannan ke hujjar kiyasi cikin qur'ani yake qur'ani ne yace walau rudduhu ila ar-rasul wa ila ulil amri minhum la ilaha illa allazi la yastanbituna minhum wannan istinbatin nan da shi yake yin kiyasi nan a auna wani hukunci da ke kama da hukunci shi a fidda dalili haka Qur'an aka addini yake sai sa duk wani abin da za kawo idan ya zama na sabo ne aka auna Qur'ani rejected to is rejected in kuma Qur'ani ya accept to abin ne is acceptable ba wai don ya zo ah dinga da ba shi yanzu ya zo sai sa a kore abin ba wannan rashin fahimtar addini wallahi rashin fahimtar addini addini yana accept komai in mai kyau ne ya karba in mara kyau ne ya ture inda za mu ture ko mai ayyana magana ba ka ko garin da mai ba za ka zo ba al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati akmaltu na cika atmamtu na cika amma a wurin addini akmaltu lakum dinakum addini ba kaman naku ne don she kun yi tugu yake na ba addini amma ni'ma daga Allah madauki sarki yake she yasa zai continue sai dangana wa kansa ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan dai da muka musulunci shi addini banda musulunci babu wani addini amma dai duk wannan haramu in ka musu in kace Allah ya yafi Allah ya shi yas'alunaka madha uhilla lahum kul uhilla lakum at-tayyibatu wa ma 'allamtum min al-jawarih mukallibin تعلمونهن مما علمكم الله فكلوا مما أمسكن عليكم واذكروا اسم الله عليه واتقوا الله إن الله سريع الحساب وانا آية يا ذو أتكي رواية ابن جرير الطبري ده رويتا لإسناتي ذو عليك شهبي يا شيء ولمتم اتى رجل رسول الله صلى الله عليه وسلم يسال عن صيد الكلاب والمتو يا دور النبي محمد يلا تنبين فروتا دا عينهم كرنكا فلم يدري ما يقول له فجاء الله بيسول جواب زي باشي با حتى نزلت هذه الايه سي لوكين دا الله يسوكن مي دا wannan aya a wata riwaya har yanzu daga Ibn Abi Atim shi kuma ya ce yayin da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ba da umarni a kashe karnukan Madina sai wayansu suka zo suka ce da shi ya Rasulullahi muka yi farauta da wayannan karnuka to wal abu ya halatta mana mulki a cikin karnuka Allah madaukakin sarki sai ya saukar da wannan aya to da ire-iren ababan da ke kama da wannan anan ga abin da nasi yace yas'alunaka suna tambayanka ya kai annabi Muhammad ma za uhilla lahum wa la abu aka ala ta musu don yazo an karanta ababin da aka haramta ne ai mun gane
acikin akwai isharan himman sahabbai a wurin neman ilimi duk abin da yayi musu iskala suna tambayar masani da ke tare da su to shi kullun kana jin yas'alu naka kul ga ya musu ya kai annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam acikin ga ya musu akwai isharan mai bada jawabi shine allah manzo allah an an tambaye shi abin da bai sani ba baya hurta magana baya saurin gaggautawa sai wahayi ya zo daga allah tukuna annabi muhammad kenan balle ni da kai idan ba mu sani ba cewa ban sani ba shine babban ilimi Allah da ya iya mana uhilla lakum at-tayyibat an halatta muku at-tayyibat dukkan salkaka menene at-tayyibat malamai suka ce shine ababan da suke halal already menene at-tayyibat kalmar at-tayyib abinda ke da dadi a cikin rai shine at-tayyib sai sa idan mutun na son ba shi nassan qur'ani an haramta to abin sunan shi wurin shi at-tayyib ko da hadisi ya ambace shi habis hadisin manzo Allah ya ambace su albasa da tafarnuwa habis amma bai haramta musu sahabbai kada su ci ba mun gane ko sai sa duk abin da ranka ya kwanta maka Allah bai ambace shi cikin abin da ya haramta ba to sun zama halal bi ma'ana haramun ka danne halal da yawa komai da ka gani duniyar ga asali halal indai abinci ko abin sha ne sai wanda nassi ya ce ban da kaza idan an sa alkawar cikin ruwa ko da zallar ruwa ne ya zama haramu kai mun gane ko idan baka ni da aya cikin ka shafa ta baka ni da aya cikin ka shafa kuka kola baka ni da aya cikin ka ci hakul baka ni da ayoyi sannan kai abinci duka wahalaka lakum ma fi ardi jami'a duk abin da ke duniya na yin makku ne inji Allah madauki sarki to amma yoyi zabi banda kaza banda kaza to duk wanda bai zo banda kaza ba to halal ne shine ka'idar nan uhilla lakum at-tayyibat وَمَا عَلَّمْتُمْ مِنَ الْجَوَارِ haka kuma abinda kun ka koyawa aljawari su ne ababan farauta sawa'an karnuka ne ko kuma flies ne ai kaga ko susu da ake farauta da su ai mun gane ko ko kare ne ko zaki ne ka tare ne shi yana maka farauta ko da ma kyanwa ne mai ka tare ne shi yana farauta zai iya kamo abin kamowa ko da musa dukkan nau'in abin farauta anan su ake kira aljawari amma mukallibina wanda aka koya musu ilimi a wurin koya ilimi ne sai aka yi ta'abirin kare domin da kare ne mafi yawancin al'umma suka fi yin farauta don haka wai su malamai suna gani in ba kare bane yayi farauto ba a ci illa akwai hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da wani sahabi yace muna farauta da kare da kuma susu a wani da sunan shi ba ne kusa ko susu da ke farauta da shi ba e sunan shi kenan ai nan mana masu farauta su su san shi da yake ni da gai a kar da kuma shi ku girma san can nan ya bari ba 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 da rawa afrika ko afrika su masu shi su san shi kai inda kake farauta ba mace ce kake kama shi kenan wayannan ababa ara kai shi albas alarabici manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya halatta farauta da wayannan ababa manzo Allah ce in ka ambaci sunan Allah kuma jini ya fito to kace inji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-mukallabina bima la al-muallimina karnukan da aka ba su ilimin iya farauta ilimin iya farauta na farko kada ya zabura sai ka ba shi command idan ya zabura kai mishi sawa kuma ya saya na uku in ya kama dabban bai ci sai ya kawo maka idan kare ya cika wayannan sharuda guda uku to ya halatta kai farauta da shi ai mun gane ko a wurin farautar lokacin da zaka saki karen kuma sharadi ne ka ce bismillah kamar yanda aya gaba zai zo ya gaya mana idan ka ga dabban farauta ga barewa ka gani sai ka ce makarin ka bismillah ka sako shi ka kama barewa sai je ka kama kyambeyi kan ya zo kyambeyin na da rai sai ka yanka kan yazo kyambere ta mutu wannan kyambere bushe ce ba ita kai yanka ba bai ya kai yanka ba sabo ba ko wani amini na ya da kana kin bayar da shi muna fiyar farauta ire ire wayannan tambayoyi yazo sai ina ga ya mai ga yanda hukunci ke ce oh mata wai wai su su shiga daki sai su taba karma kan kare bismillah kan kare ka shi ta ko wala bismillah bismillah karma kai shi sa mun shi sake ya kawo ka wai
Allah zai ji tausayin mu. Bari mu je da hurufin Qur'ani. Wallahi sun mutu. Abin da yana da mamaki ko? A ce cikin zama wasu kare al'umma musulmi da musuluncin nan kakan shi ne musulmi ba shi ne musulunta ba. Irin wayan gaba ba sun buye gare shi. Kasai na da mamaki. Ko da Allah tafsiri nawa kai? Tafsiri nawa kai? Wanda aya sura nan da yake da kuma ayoyi gaba gaba na farko ya aka yi al'umma musulmi har yanzu idon su bai waye da ire-iren irin wanga na mari ba. Me muka saura muna gaya musu ne saboda Allah. Abinda muka saura bai da bai kara su bai rage sunna. Wanda suka ji wurin kakanni sunna har yau shi muke rufi tuwo. Shin kada muke rufi tuwo wanda bai kara su bai rage sunna shi kawai yana da kyau bai da kyau. Bid'a ne sunna ne yana da amfani bai shi kada muka saura ba gashi ran Allah. Gashi nan a cikin littafin Allah ana karantawa kullum Allah ya yi sauki. Ubangiji ya ce al-mukallabina masala yana daga cikin darajar ilimi shine kare ma she malami tukuna yake halatta ya faranta. Ko da kare faranta she malami tukuna wanda aka koya miki ya zama yana sane da ilimin faranta. Isa ka san kamar ilimi hatta a cikin dabbobi malami da jahili ba iri guda. Nasan ko Qur'ani ke karanta wannan ba eh al-mukallam da su zo masa tu'allimuna hunna bimma allamakum Allah ku sanar da su abinda Allah ya sanar da ku inji Sheikh Usaimi yace wannan kuma wani abu ne na fitta girman kai a cikin zuciyar masara abinda kuka koya musu nan Allah ne koya yasa wani girman kai zaka wani kana gwada mishi wani rigima zaka mishi wani haddaka hanci zaka mi Allah ya gwada maka ce ne munda ya gina ma da bai gwada kuma ya gwada ma wasu sun fika kisa magana girman kai ta ina suka fito wai kare ma abinda ka gwada mishi nan Allah ya gwada mishi balle mutum to allimuna wanda mimma allamakumullah fakulu ubangiji yace ku ci mimma amsakna alaikum abinda suka kama muku Allah madauki sarki yace ku ci amsakna alaikum bima ya amsakna lakum suka kama lakum na gare ku ba wanda suka kama don su ba in ya kama ya fara cin wani abu kankazo mu kan shi ya kama ba ya halitta in dai kankazo dabban ya mutu to magana kuma ta riga ta kare wasmullahi alai ko ambaci sunan Allah akai ambaton sunan Allah akai din nan sawa'an ka same shi da rai zaka yanka sai ka ambaci sunan Allah in baka ambaci sunan Allah ba a wurin yanka cin dabban ba ya halitta akwai hilafa mai sanani a wurin malamai idan mai shi yayi da gangan ne ba a ci wani ruwaya daga shafi'anci ce in musulmi ne a ci malikawa suka ce idan kuskure yayi da sauran jumhurul ulama yayi mantuwa bai ci ba amma bai ce bismillah saboda rigima na nan farauta ana sauri kaga ne za a ci saboda mantuwa amma kaman Imam Ahmed da wayanda suka bi shi kauli biyu ga shi kansa Imam Ahmed wani kauli an ci wani kauli ba za a ci ba amma wayanda suka gangaro baya kamar Ibn Taymiyyah Ibn Qayyim da wayanda suka kama da su cikin fuka awu da aka yi sun ce in ba ambaci sunan Allah ba sawa'an an manta ko da gangan ba za ci ba domin ubangiji ya ce wala taqulu mimma lam yuzkar ismullahi alayhi wa innahu la fisq yace yanka dabba ba da sunan Allah ba laifi ne shin shi bayan an yanka laifi ne ka gane ko to amma in ka manta Allah ya dauke maka laifin mantuwan amma bai halatta maka damar ba wannan shine kaule su amma da murul ulama sun ce in mantuwa ne za ci Imam Shafi'i ya ce in musulmi ne za ci ko da ba da gangan yayi amma dai sarihin aya yana cewa wai wala taqulu mimma lam yazkur ismullahi alayhi wa innahu la fisq sannan duk abinda aka ambaci sunan Allah akai kuma aka yanka shi kuma ya zama halal makai musulmi zaka ci wa ma lakum Allah taqulu mimma yazkur ismullahi alayhi wa kad fassala lakum ma harrama alaykum illa ma dhabtum ilayhi me yasa ba za ku ci abinda aka ambaci Allah aka yanka wurin yanka ba kuma ku ce wai wannan ba za ku ci ba bawo Allah ka san mun zo mun kai wani zamani ina Lagos eh lokacin nan '80s kenan Saudi Arabia embassy suka fara sallar juma'a cikin office din embassy na wurin muke zuwa sallah daga Lagos lokacin nan akwai wasu malamai yana yi walwala ya zo ya ga mutane magana har kai kada suke ci ko amma su zo suna tsoro yaya
Ajos ya lo ya ke ce mutun ya zana gwalin gundan izana ba ka da ban izana ba sai sai ya zana dan izana ya ya to Allah idan mutane za su da addinin Allah Allah ya ce abinda aka ce bismillah aka yanka kuci me ya zama maka me shi ya ce bismillah ya yanka kai me ya zama maka amma wannan imani ya ce wai namu maulidi haramu ne don maulidi aka yanka ba don Allah kaje ba su ba da zakari da ba su don kudi suke yanka fa sawa shi namu fa don me yake yanka yana yanka don Allah ne ba don kudi yake yanka ba abin nufi lokacin da za a yanka a kira Allah a ce bismillah Allahu akbar shine abin nufi ba mu wa aka yanka ba ka bar rusu na ba ai don jin jira ga yanka la ka ci wannan jira jira wayannan maganganu wallahi suna da ban mamaki amma idan mutum asabiya ya doke shi ya karkata kan gun mazhaba son zuciya ya mai ya rinjaye shi to shike jefa al'umma a cikin irin wayannan mutane Allah ya kiyaye mu wasallallahi alaihi wa ambaci sunan Allah kai imma ku ambaci sunan Allah lokacin da za mu sake dabbobi ko ku ambaci sunan Allah a wurin yankan su ko ku ambaci sunan Allah lokacin da za mu ci bi ma'ana da kare ne ka sake shi bismillah sai ya je kanu dabban da kanuna amma ya kawo maka kan yazo dabban ta mutu zaka ci amma zaka ambaci sunan Allah a lokacin ci ta ai mun gane ko don malamin kare ne kuma ya kawo maka ne amsakina alaikum ai mun gane ko sun kama muku ba sun kawo wa kansu ba wattaqullaha kujisurun Allah innallaha sarihul hisab kar ku tama magana farauta abu mai sauki Allah mai gaggawar hisabi kar ka ga kama akwai fir'auna da amana akwai yan riba yan luwaki yan menene ko akwai iri kaza ko da ta farauta ka ce kan akai kansu ai watakila Allah mai gaggawar hisabi zai mu hisabi cikin gaggawa har magana farauta an kai kanka yanzu a binciki duka baki daya kare da ka sake kawo bare wai kawo kan bere nan wannan kai mishi ubangiji ya ce jarrabce ku da irin wayannan azaba in yaso in ga mu'mini na kirki a cikin ku a cikin wayannan ayoyi yan uwa musulmi Allah madawaki sarki ya nuna ma al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iyaka da dokoki a cikin ababan da za su ci kuma ya halatta musu hatta gare iya kawo maka dabba Allah ya halatta domin kar ya kunta ta maka in yace ko wani dabba shi ka kama da hannu ka yanka to ababan farauta watakila an sha wahala sosai don haka ubangiji sai ababan da ya yassare ayi farautar da su sai kuma ya halatta mana saboda ma ja'ala alaikum fi dini min haraji ubangiji ya ce اليوم أحل لكم الطيبات وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن إذا آتيتموهن أجورهن محسنين غير مسافحين ولا متخذي أخدان ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله وهو في الآخرة من الخاسرين سبحانه وتعالى يقول اليوم أهل لكم الطيبات اليوم دينا نا هل التامكو أن هل التامكو إذا مك فسر الله أهل لكم أي مغالكو مبني للمجهول أما موسى وانك هل التاوى شيني الله مدوك كنساكي دومين من يكاما كلم أمين دكو اليوم أيو دينا أهل لكم الطيبات أن هل التامكو أبا أبا أما سداري وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم أبنتم آل الكتاب وإن ذكر للتافي السماء سم حلت غريكم يهود ونصارى سنة ما في يوانتم آل الكتاب إن دسوك سورة دنيا سنة التاسير ويسو متعني دسوك چه سابي آوى متعني ذكر للتافي سنة كانت زبورة أمغانكم ما سبق الدين النبي إبراهيم عليه الصلاة والسلام سم ما سبق شكتك آل الكتاب إذن أنسى بيسو a tsakanin su kuma an bambanta akwai masu bautan malaiku da masu bautan taularai wayannan an yi bambanta su ba za su ba in ba iya bambanta su ba sun ce su sabi awani ana samun su ne Iraq ba su sa riga sai farin riga suna sallan juma'a kadai ne a rayuwar su irin nasu
suna da littafi kuma da suke karantawa, to abincinsu alan ne gare ku, wata amukun hillun lahu, kuma abincinku ya halatta ku ba su. Ku gane difference ne da kyau. A yau din nan na halatta muku ababa masu daɗi, wata amun lazina utul kitaba hillun lahu, abincin wa'anda aka ba su littafi halal ne gare ku. Wata hukum hillun lahu, abincinku ya halatta ku ba su, don da Allah bai ambaci namu ba, da shi musulmi ya ce ba kafiri abinci ba ya halatta, amma ya halatta din ci abinci shi koda zan su da kuɗi ne. Kun gane wannan magana? Don za a je gaba a yi maganar aure, a ce mu aure nasu, ba cewa mu ba su aure, don shi wurin abinci shi ya kai mana tafsirin, mun ci nasu sun ci namu, amma auro mun auro amma ban auren su. Kun gane wannan magana wajiha? Wata amukum hillun lahu wal musanati minal mu'minat, na halatta muku auren ƴan mata waɗanda suke al-hara'ir, ƴantattun mata ƴaƴa, su ne al-musanati a nan ga, ko kuma su zama al-hafifat, masu kamun kai, domin kalmar musanat yana dokan maganan al-hafifat, kamun kai, yana dokan maganan cewa su ne hara'ir ƴa ba bayi ba, mukabilin bawa, kowa bawa ne, amma kun san ai bayi wayan ga slave ne, wayan ga kuma suke da su ne masters. Kun gane difference abin da ke nufi? To yana zuwa mukabilin wannan, yana zuwa afifat bi ma'ana mai kamun kai, shi kuma mukabilin alfasikat marasa kamun kai. Al-muhsanat yana zama matan aure wanda wani ya riga ya aureta. To in an ce an halatta maka ka san ba da matan aure ake ba ke. Kun gane maganar ko? Sannan ya rayuwa ya zama kuyanga, a bayuwa ya zama kuyanga, idan ya zama kuyanga ta zama mai kamun kai, shi ne al-musanat idan muka ce al-hafifat. Ai kun gane ko? Amma muka ce al-hara'ir shi ne ƴaƴa mata wanda suke ƴa ne ba kuyangan kowa ba. Minal mu'minati, a cikin mata mu'minai ku aure su. Wal musanati minal lazina utul kitaba, mun halatta muku kuma auren ƴaƴa daga cikin matan ahlul kitabi wanda Allah ya ba su littafi, da yahudu da nasara, da sharadin idza ataytumuhunna ujurahunna, idan kun ba su sadakinsu. Muksinina, su zamo ku lo utul kitaba min qablikum, wa'anda aka ba su littafi kamin ku su ne yahudu da nasara. Idza ataytumuhunna ujurahunna, idan kun ba su ladan hakkin aure shi ne sadaki. Muksinin, lokacin da za ku yi auren nan ku kun yi don kamun kai ne na ku. Gaira musafihin, ba kun je kusa da su don niyyan saduwa da su ta hanyar lalata shi ne zina ba. Wala muttaqizi ahdan, ba ku aure su da za ku yi riko da su irin masu ajiye karuwai ko girlfriend ba wannan ba. Wa man yakfur bil iman, wanda ya kara gurce wa imani, fa kana abi ta'amalu, aiki sa duka ne aikata ta lalace. Wa huwa, shi din fil akhirati, idan mun zo gidan lahira, min al hasirin, yana daga cikin tabo. Malamai suka ce kalmar wa man yakfur bil imani, wanda ya kara gurce wa imani, duk abin da muka ambata farkon surar nan ayyuka ce. Ai mun gane ko? A cika alkawari a yi kaza, a kaza haramun ka, kaza kaza, sai sa tattara yin aikin nan shi ne imani. Rashin yin su shi ne ka wuce wa imani. In mutum sai sa imani, al-imanu kaulun wa amalun wa i'tiqadun, imani ba zuciya kurum yake ba, a'a, ka fari alheri, ka aikata alheri, ka kudurta alheri a cikin zuciya. Waɗanda ababen da aka ambata ga aiki ne, amma ka ce wanda ya ka wuce wa imani, yaki yin ababen da aka bashi umarni, ya aikata abin da aka hana shi, to aikin da ya aikata masu kyan masu lalaci, in an je lahira kuma yana cikin masu hasara. Allah mulki sarki ya kiyaye mu. Yawwa, a cikin wannan aya akwai halaccin abincin ahlul kitabi tare da sabani mai sawa a wurin malamai. Har wani malami ya ce wai banda yankansu, ma'anar abincinsu shi ne abincin da suke sayarwa wanda ba da nama ciki, wai ma'anar wannan abinci. Dole idan ka sayi apple wurin musulmi da ka sayi apple wurin kafiri, me ya shafi apple?
ba din da ya shafi wayannan ba maganar swaki ba sam ana maganar dama ne an haramta ki ai alade wani ne mushe minini sai sa da za zo ambaci abinci alim kitabi don a nuna maka wannan kuma halal ne shi aka kira su ba batun su akun da ganye da ba maganar su ake yi ba don dai ana kokare a kaucewa cewa abincin su ya haramta domin hilafin da akwai shi yanzu ba mai ga ganda ma abin da ka yanka baka ce bismillah ba zaka ci ba kamar yanda muka faɗa to halin kitabin da suke yanka da sunan Yesu da suke yanka amma ko da wayan su ma aje wa suke yi kawai cikin burinya su dasa kan ya fita sai su balle ya fi wani wuri to ire-iren wayannan in an ce musulmi ma in ya yanka ba da sunan Allah ba ba za shi ba to wanda ba musulmi ba ya yanka ba sunan Allah ashe min ba da aula ya zama haram kuma da wannan magana da kyau amma shine kaidan da na gaya muku in abinci ya zo muku daga ahlul kitabi ku ce bismillah ku ci abinda manzo Allah ya koya wa sahabbai kenan amma lokacin yankan kashi da kaga irin yanda ya yanka shi ba da ambaton Allah ba lokaci ya zama haramun ba kai da kagani mun ga wannan magana sai sa ba ka dogon tone tone in kana tafiya inda loran ku sai akwai yunwa abincin da ake sai waje ka sai kayanka wata rana wani yaya na yana gaya mini wai sun je kauye addu'a suna zuwa lore bata sai suka je wani biya ba biyan wurin ci abinci irin da mutane ne shi ke nan an zauna masu oda sun oda ana cin dundu da wane ne sai wani mai imani mai dogon imani sai ya zo da ya ga mai daga safaran kamar irin mutane mu mutanen tudun nan ne eh masu daga safaran nan sai ya kira shi ne sai ya ce dama nan wake yanka musu sai ya duba shi sai ya gwada mishi wani jallabiya da dara can ya ce sai mu shewaya na mata yanzu ba ka ji ba shi ya dauka jallabiyar nan da daren in ka sa ka zo musulmi in ya sa wannan to shi ne to yanzu me ka yi me ka baro la tasalu an ashiya in tubda lakum tasukum wa in tasalu an ha hina yunzal al quran tubda lakum aw allah an ha allah wa kar ku yi waye su tambayoyi da in an ga ya muku ya bawo ku ai wanda allah yayi yaka ya kale ya riga yayi rangwame yayi shuru kai shuru kawai ka ce bismillah ka ci in ji annabi muhammad shi ya kai ko maka shi ya fi kowa alamkum billahi wa asrakum lahu ya fi ku sanin allah ya fi ku tsoron allah shi ya ce ku ku ce bismillah ku ci tun da ba ku san me ya faru lokacin da suka kawo ba wannan shine kaida akan cin abincin ahlul kitabi da kuma auren ahlul kitabi ya zo qur'ani nassan wal musallat min al mu'minat wal musallat min allazina utul kitab allah madauki sarki ya halatta a aure su nassan illa wal ijtihad da aka samu daga wurin abdullahi ibn umar shine yake cewa cewar su Isa dan Allah ya maida su mushrikai alqur'ani kuma ya haramta auren mushrikai wala tuki mushrikati hatta yu'minna ai mun gane ko malamai suka ce ubangiji yana bambanta mushrikan ahlul kitabi ya bambanta mushrikai kuma na masu bautan gunki la me kullu alladhina kafaru min ahlil kitabi Allah ya ce wal mushrikina a cikin surar da Allah ya halatta mana mu ci abincin sunna shi cikin sura guda gudan Allah ya bamu labari salatu menene sai sura cewa salisu salasa cikin sura da bai da guda gudan ne sai sa Allah da ya halatta nan ya yi musarin abin da suke cewa sa'an nan kuma ya halatta mana sai malamai suka yi shabani na biyu ahlul kitabi idan sun zamo abokannin gaba wanda akwai yaki tsakanin ku da su kamar yanzu Palestine da Israel eh Israel da ahlul kitabi da za ta bi ci su wai su malamai suka gane idan sun zamo harbiyin in akwai fada tsakanin mu da su ba za mu ci abincin su ba amma idan ba fada in ma zimmi ko kuma akwai yarjejeniyar zaman lafiya su ne wanda aka halitta amma cikin alkurani da ba wanga kaidi duka amma maganar aure su ya halatta a aure su da nassin qur'ani illa cewa lura da halin da muke ciki lokacin ga yaran musulmi sun bugu sun kai inda suka kai akwai budurwa shekaran ta 40 ba musulma ba ta yi aure ba duk ka ka bar su ka je ka duka wani kitabi ta yi maka ne ka ji tsoron abin da ke zuwa baya in ka mutu
ka ji tsoron abin da ke zuwa gaba in dukiyar da ta gani ya kawo tannan ya kare ka ji tsoron ƴaƴanka da za ka haifa tare da ita in an kai su gidan kakanninsu Christmas Day an ba su biya su sha abokina da sannu-sannu irin waɗannan da kyar ta haifi maka yara goma tana kitabiyyanta ba ta kwashe fudu ta zubar wani wuri ba yana da wahala saboda shi ya sa in ka duba ire-iren waɗannan sai ka ce a bar su ya fi amma ba ka cewa auren su haramun don haka mutumin da ya je nan na kasan da suke da yawa bai samu musulmi irin shi ba ya samu irin su don kamun kai gudun zina sai ya aure su shari'a ba shi dama shehu tantawi ya yi kuwa kan wanga aya ya kirawo shagabannin musulmi a durusu hasaniya da ya yi daga morocco ya ce kuna kawo dokoki kan aure biyu a ce kar mutum ya aure biyu shi yana da kaza shi yana da kaza shi yana da kaza kar mutum ya yi abu iri kaza irin waɗanda ababa kuna sa ma Allah baki amma kun kare ku manya-manyan da yawan ku matan su kristiyansu wai wanga ne ma ya kamata ku sa himma ku sa doka kai ku hamma da ƙarfi domin ana kwaso waɗanda ba musulmi ba kasashen waje su zo cikin garin musulmi suna yin abin da suka ga dama saboda shari'ar dokar musulunci bai kama su tare da cewa halal ne ya ce ya gama bayanin shi cikin ayar ya ce halal ne bai ce haramun ba ne amma wani biyu fa haramun ne amma ba su yi dokoki a kai ba to me yasa ba ku yin doka a kan wannan wai wanda shi ne abin da ya kamata ku bar hankalinku ya koma a kai domin zai sake mana community zuwa wani abu daban Allah madauki sarki dai shi ne masani aboki ne kar wani ya ce ya wani aure kitabi ya zama ka musiba Qur'ani ya ba da dama kaulin jamhuru cewa shi ne halal waccan istinbati malum masu ba da rai da yawa a kai yau watakila karatun namu bai tafiya da sauri ubangiji ya ce wa musa na fi nan lalina ko tur kitaba idza ataytu hunna hujurahunna amma ba su sadaki wajibi ne baya halatta a aure su ba da tare da sadaki ba niyyan ka ya zama don kamun kai ba majinaci ba ba mai ajiye farka ba kuma waɗannan ayyuka idan ka kiyaye su shine imani in ka kiyaye su kai son zuciya alaman ka mutuncewa imani kenan kuma ne furbi imani fakad habita amaluhu aikinsa ta lalace lahira yana daga cikin masu asara mutazilawa suna cewa wannan aya yana isharar cewa in mutum ya je lahira ko da musulmi ne yana aikata bahira zai dangoma cikin wuta mai fita Allah ya ambaci ayyuka ne ya ce wanda ya kawo cewa ayyuka ya kawo cewa imani in ya je lahira yana cikin masu asara wayan ga magana kuma da muminai suke domin masu tambaya annabi Muhammad sahabbai ne ya sa lulaka maza uhillaga eh mun gane ko to ma ayi da wasu da wasu raddi wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya cewa shafa'ati li ahli al-kaba'ir min ummati ceto na kiyama na aje ta ta musamman ba masu manyan manyan laifi a cikin al'umma na in mutum ya mutu da tauhidi a zuciyarsa da tauhidi yana musulmi tukuna ya mutu to insha Allah kiyama ba zai dawoma a cikin wuta ba amma transit dai ya yi ta gurgurdu mahalin aikin da ya aikata in bai samu mai ceto ya sa hannu ba wani sai ya yi shekara dubu tukuna ceton da ya kai gare shi wani kwana daya wani minti daya wani seconds daya kowa da irin nashi saboda duniya baki daya ba wanda ya saura jahannama na da gada kowa ya yi transit kai to amma wanda za su fada su ne Allah ya kiyaye mu cikin wayan wa in minkum illa waridha kana ala rabbika hatman makdiya ba wanda zai saura daga cikin ku face ya wuce gurin nan ubangiji kuma alkawari yayi kuma sai ya cika ta wannan wuri manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai je sai ya yana cewa idan al'ummar shi sun kai yana mana addu'a Allahumma sallim sallim Allahumma sallim sallim ya fada yace wannan sirati bakin shi kamar sinirin buka mai ci kwarai da gaske ce misalin bilaji subhanallah ina raka ta sa'an da yana da girgiza don ka Qur'ani na cewa fa man suqziya ala nnari wa hudkhila aljannata fa domin nnari jazi to amma akwai dai hasari ya isa ku gane hasarin da akwai cikin wanga lamar Allah mu dauke sarki ya kiyaye mu samu kan mai nawa ban so karatu na fi awa guda da minti 20 daga yanzu 1 hour 12 minutes ai ce ke gaban mu ba zai taimake mu ba amma dai musulmi na bukatar ta gurgurdu abin da muka yi
muka iya muka yang magana kerja kita, mana sih kerja muka apa yang dalam ni? يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين وإن كنتم جنبا فاطهروا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون. Imam Buhari ya rawaici hadisi daga nana Aisha radiyallahu ta'ala anha tace wai abin wuyanta ya faɗi yayin da suka fita wata jihadi tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dakatar da mutane cewa lalle sai an nemo ma Aisha abin wuyanta. Kasani da kai ka kama sawa ke fallata. Manzon sallallahu alaihi wasallam ya dakatar da mutane ashe lokacin da za ka sauka kan rakumi abin wuyan ya balle sai sa inda rakumin zai kwanta shi ya kwanta kai to yanzu ina da kai an riga kuma an fita an yi fiye da abokan kawai an je bayan gari shi aka yi ta yawon nema aka doki lokaci mai sawa lokacin tafiya kuma ya riga ya kai da ya kamata a ce an wuce akwai inda rijiya yake gurin ake sun aje a sauka don haka ruwa ya riga ya kare abubuwa da yawa ya riga ya same su irin wayannan wahalhalu duka. Manzo Allah ce shi an nemo ma Aisha a duniyar ta tunda ta bata rai an ka nemi har aka gani ba a gani ba lokacin sallah ya kai ruwan da ke hannun su lokacin nan bai isa ya wallafa ba mutane suka samu babana in ji ta kaga yar kaga ta aje manzo Allah inda ba ruwa gashi nan sallah ya kai mutane ba su samu ruwa wallahi gashi nan yanzu me ke nan zamu sai da Abu Bakar ne shi ya bashi ya zo iske ta tana zaune ta ce lokacin bacci ya doki manzo Allah yana kwanci kan cinyanta sai da Abu Bakar da shi ya magana da karfi annabi ya tashi amma kuma abin ya bashi haushi yana ta shuku ta da yasa ya ce muna cikin wannan ai ha hali sai manzo Allah ya farka sai da zuba yana kariya a goshinsa Allah madauki sarki ya saukar mishi da wannan aya yayi bayanin alwala ba samu alwala ba aiti ba su da suka je suka gaya ba sai na bukar ga abinda yarka ta yi na suka zo suka ce albarkan gida Abu Bakar ba yau ya fara ba ga sauki mun samu saboda albarkacin ki nana Aisha radiyallahu ta'ala anha bayan an gama da yanzu ta gifo ita ma baban ta ya riga ya so son bari ta rantsa ba ta ce manzo Allah ba dai shi abin bai da wani dabuwa kai dai ayan koriya tashi da haka tashi haka ta zara kuma ya duniyar na kuce kai Ubangiji madauki sarki ya ce ya ayyuhal ladina amanu ya ku wa'anda kuka yi imani da Allah imani na gaskiya idza kuntum ila salati domin asbabun nuzulin su fadi da yawa lokacin kuma ya riga ya kare idza kuntum ila sala idan kuntum fi sallah idza kuntum bima la idza arabtum al-qiyama ila sala amma zahirin in kun tashi sallah kai ga gane ko to faksiru wujuhakum abinda za ku yi ku wanke fuskanku wa aydiyakum da hannayenku ilal marafik zuwa gwiwar hannu wamsahu ku yi shafa bi ru'usikum da kawunanku wa arjulakum da me da wanke kafa ba da shafa kafa saboda me idza kuntum ila salati faksulu wujuha maf'ulun bihi in kun tashi za ku yi sallah ku wanke fuskanku wa aidi ya da fataha ku wanke hannayenku ilal marafiq wamsahu ku yi shafa bi ba'u harfu jarra ne
sai zama ruku si eh da kasara ku yi shafa da kawunanku sai yace wa arju la ba wa arju li ba sai sa wa'anga na fata'an nan duka suna matufi ne akan faksilo amma inda ke sun a shafa sai yazo da hurufun jarra da kasara sai zama wamsahu bi ruku si kum bai zama wa arju li kum ba ya zama wa arju la kum ai ji ya kun wuju ha kun kun ga magana eh wannan kira'a da muke karantawa haka take kuma shine abin da yake tawatur a cikin sunna da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake kafa wanke wake mun ga wannan magana akwai kira'a wa arjulikum wa msahu bi ruusikum wa arjulikum ku shafa da kai da kafa ku shafa da kai da kafa mun karanta wa arjulikum ya zama kafa kuma wannan bake ana shafawa ne wanda shine mazhaban Shi'a da wayanda suka yi kama da su a cikin wayanda malum ma sun ba da rabi akan ka'idar wa arjulikum suka ce ya samu kasra ne saboda mujawara amma asali wankewa ne da ina muka gane wankewa ta sunnan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda ya tawatur abin da aka rawaito sarin alwallan shi annabi sallallahu alaihi wasallam yana wankewa ne wa ajulakum ila alka'baini shi ma zuwa idon sahu wa in kuntum junuban idan kun kasance jama'a na tare da ku fatahharu to ku yi sarki sa'an nan ku yi sallah bi ma'ana ku yi wankan jama'a ba alwallah kare bai isa ba in akwai jama'a mun gane ko ma'ana fatahharu kenan ku je ku yi wankan sarki wa in kuntum marda in kuwa ba ku da lafiya ba ku iya taba ruwa aw ala safari ko kuna kan bisa kan hanyar tafiya aw jaa ahadun minkum min alghaib ko daya daga cikin ku yazo daga bayan gari aw lamastumun nisa ko kuma kun tabi mata alwallan ku kai ko kun shafe su ko kun sadu da su falam tajidu ma'an a lokacin da kuka shiga cikin waɗannan halaye kuma kuka nemi ruwa ba ku samu ba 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 ruwa ba ba ku samu ba falam tajidu bi ma'ana sai an nemo in ba samu ba tukuna lokacin taimama take tashi fatayammamu to ku taimama sa'idan da kasan ayyuban wanda yake mai sarki sai taimama famsahu bi wujuhikum wa aydikum ku yi shafan huskanku da hannayenku minhu daga shi kasan nan da za ku buga ma yuridullahu liyaj'al alaykum min haraji Allah baya son ya sa muku kunci a cikin addini walakin sai dai cewa yuridu liyutakhirakum yana son ya sarkake ku ne da wannan shari'a musamman lokacin da kuke nufin sallah domin sallah gyarawa ne tsakanin Allah da ubangijin shi waliyutimma ni'matahu alaykum ya muku wannan falala ne don ya cika muku ni'man shi nan akan ku wallahu la'allakum tashkurun وتكيل لهم قبول مشي وقلت لك اشكي عينا ليا وقوبا لا سمدام وما أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم جي زمان موضوع الدرس إن شاء الله نشفي شيء متعش بي مهم كان على الله تفصيلا دعا كامو دك اشكي دك واحد سيد الله دنگلي يا سارق الله إلا نبي محمد صلى الله عليه وسلم يقويا الله دينا يا الله دبيو الله أكو أكو دروايات داك سامو غريم الله صلى الله عليه وسلم da wanke hannu har zuwa danga shin ya halatta a wuce ko ya halatta a wuce ba hadisin Abu Huraira da yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace gabobin alwala za su tashi ranar tashin kiyama kai Abu Huraira yace wanda yake so ya saba ta fitilan shi to ya wanke ya wuce amma cikin hadisin bai fadi ba inji shi ba yace manzo Allah yace kaza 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 to malaman hadisi suna magana cewa hadisin mudarji Allah dai shi ne basari أقول كل هذا واستغفر الله لكم السلام عليكم انا اقول اوكي تقول ان ده فاتن ده بقى ليه متو فاتن ده كيتش كما ما زابون سو سو تي انا عم بدي شيء انا فيها تو سو ده دليل سو سي كان يوتي عم بدي شيء كودي ورا سو ده دليل سو كسي سو كريكا سو بده سو كيسيا وين جوا اكو دابا اي عم بدي شيء اي ديش وين ما وين ما ده موشي ماشي بدا شيء babu hadisi ko babu wani abin da sahabi suka yi da suka yi bayan mamuzi da suka fi da ita refreshing da suka samo daga shi tabi'ai ne da wurin istihadin su domin shi abu hadifa kansa tabi'i ka gane ko amma ba samu refreshing guda daya wanda sun ce mun tambayi manzon Allah ya ce a yi ko ya ce a hana ba wannan ba samu wani refreshing ba
yana da cikin mabayis kuma da nake yawo cikin harbo. Amma su ganin halaccin da yake shi alade zacin sa haramun, amma rago asalin shi halal ne, kasancewa ya mutu mushi shi ne sababin haramta shi. Ka gane ko? Akwai bambanci tsakanin haramun zacin da haramun sifata. Akwai abin zacin kansa haramun ne, kamar alade zacin kansa haramun ne, ka sai da kuɗi ne, ka sata ne, ka yanka ne, ya mutu mushi ne haramun ne, sunan shi alade. Ka gane? Amma rago shi asalin shi halal ne, don ya mutu mushi aka haramta. Yasa suna ganin wannan fata, kashi, gashi babu laifi a yi amfani da shi cikin mas'ala maslaha alawa, akwai abin amfani da shi domin mutuwar shi mushin ya haramta, ba asalin shi ne haramun ba. Kaga da difference da akwai, shi yasa zatan sifatan zatan da sifatan akwai bambanci a tsakanin su. Yanzu misali, in mutum ya je abatuwa inda ake sai da nama yankan shari'a aka yanka ake sayarwa, sai ya je sato. Kaga dai nama an yanka yankan shari'a ko? Amma haramun ne ka ce don sata ne, kasancewan an sato ya haramta shi. To amma mutum ya sato nama da lefa, to an ba shi kyauta ma? Shi ya sai da kuɗi ba? Amma idan abu ya zama haramun sifatan yana yi wa ya halatta daga baya, yanzu ya je ya sato nama ne, don ya zama sata ya zama haramun, da ka gane na sata ne, sai bayan kun dafa za ku ci ka gane na sata. Sai ka kama hannun shi ka je shagon da ya sato nama kaza wuri kaza, yaro na wani shi ne ya zo ya ɗauke shi, don haka price shi nawa ne? Sai aka gaya maka sai ka biya, sai ka zo ka ci kayanka. Abinda ya haramta shi da su da ya yi wani, to na alade fa me za ka mishi? To shi yasa abinda zacin kan shi haramun ne, to ba maganar fatar shi ko mai shi ko mene, amma wanda sifa ne ya haramta shi, to kai sai su. Wataƙila ka gane ilafin inda yake tasowa, Allah shi ne masani. Na mallam, kuma game da mayan alade ya zama na kaman kana aiki wuri musamman kaman su da yawa, abin da sa ake rubuta kan wasu bread, wasu kayan ka ganza ne, wey yi something, wey wani abu yi. Na bincika na gane kaman yi something da ake rubuta nan an garwaye da abin ga mayan alade ne, musamman kaman wurin yin stuffing da na taba yi, da wasu wurare kamar da kake wurin misali bin kola da sauransu da ake yi. Shi mayan aladen akwai wasu products da ake nidi shi gaggawa, shi a so a kawo mayan aladen a mix saboda a samu alkaman ya huru da wuri, saboda gobe su yi aiki da shi, su amfani da shi. Yasa an ya zo shi haka, wannan kuma na abin gashi haramun ne, kuma gaba idan kana aiki wurin, in ke zama na ke kana aiki wurin musamman wurin bread ne, wurin komai da ake garwaye da wani abu haka. Duk wanda ke aiki cikin abin da aka haramta, aiki wurin haramun ne, idan bai samu wata hanya sai dai wannan, to sai ya ta aikin, amma yana kauce ma wurin, yana kauce ma wa'innan section, yana roƙon Allah kuma ba shi sabo, ko ya gaya musu direct. Jami'an su karanta kan news, an kori wani wurin aiki wani turki, an ba shi section ya raba giya, ya ce bai rabawa, an ka kore shi ya je kai kesun court, court sun koma da shi aiki, suka ce ma boss ne shi ya ba shi aiki inda ba rai, inda ba giya, sun koma da shi. Amma gwargwaron halinka, gwargwaron karfin imaninka, watakila dama yana nema kore shi ne bayan wani ba rai da shi ke so. Yanzu bane mutum da gari kai yanzu ba stamp ba shi wasu ba sai ka kiyaye, kun gane irin wayannan magana ko? To wannan shine abin da ya kamata mutane su ta lura kullum, in akwai possibility rayuwa yanda za ka yi ka avoid irin wa'innan ababa, avoid su shine ka'ida a addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan ba possibility ka daure kana yi kana istighfari kana neman hanya, don ran da Allah ya baka mafita shi ka bari. Hussein, eh Hussein, sai ka kaman tarko tarko eh shi kake kuma za ka aikata kuma shi kai a do sannan ka aika tarko, ka san tarko na ana dasawa ne kama dabba, in tarko ya kama dabba kan ka zo ya mutu ba za ka ci ba a halawara, sai dai ka zo ka iske shi da rai, to wannan akwai dama a yanka. Ilan malamai suna da dogon ilafa cikin wane rai tukuna, ka gane ko? Lakin hadisin manzon Allah shi ya kawo mana formula, wasu sun ce in ka zo ka iske idon shi na bugawa still akwai don sauran rai, wani sun zo suka iske in ka iske munne shi na kadawa still akwai sauran rai, ko yana haka da kafan gaba, ai mun gane ko? Still akwai sauran rai.
aka ce idan ka zo ka yi suke yayi shuru fa wani ma wai ya yi ya shuru mai zawo ciki ne kai manzo Allah ya ce idza asala dam wa zukira fiha ismu llahi fakul a lokacin da aka yankan nan jini sai kaga jini na zubowa da yawa a cikin jijiyan nan gan nan lokacin da za yanka an ce bismillah annabi ya ce a ci saboda shi su suna gani in ya mutu idan ka yanka jinin da zai zo nan ba kamar jinin mai rai ba kana iya ganewa su malikawa a masabansu idan misalin dole ya buge akuya sai ya taka har kayan ciki ya fito kuma kayan tumbin ya fashe suka ce ta zama mushi ba za a ce ba ko wani dabba ya atake shi har ya kwashe ba ko goron danga ko da ka zo ka iske shi suka ce ba za shi ba kaya da goro amma idan ba an kwashe ba ko goron ba ba kuma an fasa cikin har an kete kayan tumbin ba to wannan kuma za a yanka babu laifi idan ta faɗo tana shure-shure ka gane jama'a akwai sauran rai ka yanka lakin hadisin manzo Allah shi ne fasil kuma kai za ka yi makanka hukunci ka kiyaye halal ko haramun ka ji abin da aya ya kulle da shi wa man yakfuru bil imani faqad abta hamadu in ka yanka nan ya ce idza asala dam ka ga jini na gudu kun san dabba mai rai wanda aka taushe aka yanka kun san irin yadda jini ke fita in kuma ka yanka ta ka ga jin zuwan jinin ba irin wannan ba ne to ka san ta mutu domin dabbobi akan yanka a fede a ajiye katarinta ba ka gaina mushi sai sa suna ganin musiba hujja ne na rai ba ku ga da wannan magana saboda sun magana yayyawa shi kuma ta da lafazin Qur'ani don shi ya kamata wani abu a yi ta tuma ana kyalewa haka amma dabban da tarko ya kama kan ka zo ta mutu mushe ce ba ka ci ba ka sayarwa in ma ka ba ramunin daji ko ka samu aiki ka bisa wala shi ka sayar mushe ce manzo Allah ya ce ya Allah ya lanci Yahudawa ya hana su ci shi suka sayar suka yi amfani da kuɗi maciyan mushe saboda gobe kana neman wani aiki su zo su baka aka ce ka ba damomin daji har damomin dajin ma banda wanda kamar kana da kare ba ka ba ta wannan dama ta shi don ka amfani da ita saboda kai ke responsibility ka sai baka rin abinci to yanzu ka ba ta muce ta shi ai ta koshi ko ba ka ba abincin ta na ran nan kudi ya sauran jihun ka ko ba ka ba duka an ce baya halalta shakai su ko ka bisa wallahi mun wuce ma zankai tun a ka'idan yanka wanda gaddaman da aka kare yawa ka yanka makogoro ka sinka jijiyan nan ga guda biyu magana ta kare ai mun gane ko jijiyan nan ga da nan ga su kuma shafiya suna ganin kamar makogoro ba ta taso ba in dai kan ya sinka jijiyan nan ya sinka nan nan don gurin jinin ke gudu suke fita sosai yanka ta tabbata don makogoro wai wurin bin abinci ne ba ta taso ba wai suna ganin bayan makogoro in ta je kankashin na akwai wasu jijiya silaye guda biyu wai sai su ma ka gama da su tukuna alhaji in ka sinka jijiyan nan ka gama da makogoro wanda jinin ya zuba dabban ta mutu cikin sauki to ta halatta a wurin yanka ne manzo Allah ya ce idza katantum fa asilul kitra wa idza zabatum fa'asin dhabaha manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ku kisa ku yi kyakkyawa cikin kyakkyawan hali in za ku yanka kuma ku yi bi mana wukan a basa ta da kyau a hutar da dabban a ciyar da ita abinci a shayar da ita ruwa kar a basa mata wani lokaci sai sun kashe tukuna sai sun ta kuyar sun ta kuma mutuwa tukuna za ka yanka kun sha ke take wayan na ba ba ya kamata ke to kuma yana wayin yanga wayin cikin kuma wasu ba su yakan kan wasu na buga ta to ke wawa ne ne magana shi ne eh kwa da kimura da na ko yana tambaye mu wai fi ai halacin cin kan wa subhanallahi kaida abinci duka halal ne dan ba duka cin shi halal ne sai wanda shari'a ya ambata ya hana wayin da muka ji cikin qur'anin ga hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam manzo Allah ya hana cin jakin gida ya hana cin dabban da ke da akora guda biyu waɗannan irin na zakin nan na saman nan da duk dabban da ke da irin shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana cin waɗannan
dabbobi domin suna cin dabbobi suna cin mutane suna cin suna ci sai sa dabban da ke farauta abinda ya shafi zaki da musa kura wayannan duka haramun ne to na bikin wa in tana da shi ta shiga ciki in ba ta ciki ba ta shiga ciki ba wanda magana kan kyanwa don kyanwa ba haba ba da shi kawai gugurin su bane kuma suna da dama idan ba su yin kyanwa ba zai su tambaya an ci kukura ci idan dabban na da waɗannan akori kun gane ka'idan dabban da ke da waɗannan akori cikin dabbobin farauta ci su haramu ne eh ban da su sai wanda Qur'ani ya ambata duk wata dabba da zaka kawo ka ce ta haramta shi ka kawo da ni al-aslu fil ibadat al-ghurba aikin ibada duka asali haramun ne ka kirkiro sai wanda shari'a ya ajiye maka al-aslu fil ma'qulat al-hilm asalin abinci duka halal ne illa ma dalla dalilu ala tahrim sai wanda hujja ya zo ce abin ga haramun ai kusan wani lokaci ko gujiya aldi ba ba mu sai eh jibi ne ko me ka san jibi ke da wani crown alade ne ko crown jibi ne da crown sai problem ma jibi ne ko an bara bayan shi kamar za sa kwai to ko da gujiyan ba tun da mun ga crown alade gujiyan ba to ne ba za da gujiya ashe crown jibin ke ne shi mai jibin dan iska ya so duk dabban da zai crown duk dabban duniya ga mai ga wanda zai mai crown ba sai sai alade ya bar duk abin da mutune zai sai yake doki ko da masa kwara ne ko gari ne ko da masa rani tun da crown ne yana mutum abin nan shi nasara eh idan shi dai lalle mai shi na zo coci ko bai zo coci nasara ne ko aka ce nasara wanda ta yarda da Annabi Isa da littafin da ya kawo ita ce nasara ba wai shi dalle mai zo coci ba in ta yarda da Annabi Isa da littafi ai ce ta coci za ta tafi ba ta zuwa ba ta yarda ba kawai ina kan batun yankan nan misali kamar yanzu dabba ba a rike da kyau ba sai zaman sai mutum ya sa wukan yana yanka sai ta tabbaci haka sai wukan to wukan at takrar fi zabi abin da gane mai nuni kamar repeat yanka kaga ne ko akwai wanda suka ce an kai yanka an kace da wukan in ka sake garawa kuma ta zo muji eh wai su wala wai su ba ganin yanka su guda ya kamata a yanka ba yanka su biyu yanka wani biyu mushe ne wani kauli ne amma kauli mafi inganci ana ci ai mun gane ko Alifa al-Kabir Allah ya ji kanshi eh wani lai haka ne cikin yanwan mun nan wani ya gagara mar aka yi rigima ba iya su kan ya fita ya kwantar da ita juya wuyan ya ke karasa eh da muka tambaye shi ce fakal asaa abin da yake ya mura na amma dai ta halatta menene hujja malamai sun ce eh Imam Zuhairi da yawa Qurtubi da wayanda wai da farkon ka ji mata ciwo ne na biyu kai yanka kaya idan kai wanda ba ciwo sai kai yanka ta ta halatta ko ta halatta yana daga cikin tafsirin al-jawari al-mukallabina sun ce malan jawari a cikin malan shi cikin lugha na biyu ma jara'ahu ka gane ko eh ya je a taka dabba ya ji mai ciwo ka gane ko sai sa idan dabba ba kare ya ji mai ciwo kayan karka ci kai ne ka ji mai ciwo kai ka ba za ka ci ba akwai wahala kwarai addini yana bukatar dogon kwakwalwa zurfin bincike mun mun tashi cewa an ka fara guda an ka sake na biyu ta zama mushe da wannan muka saba eh mana do abin farauta eh man kibiya mana ka ce bismillah ne ka halba idan jini ya fito wani ta ya halatta za ka halba da kibiya wani ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kibiya na idan na jefi dabban farauta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan asalat damma ai mun gane ko kuma wasu kira bismillah fa kulu lokacin da ka halbe shi nan jini ya fito sa'an nan kuma ambaci sunan Allah lokacin halba ba za a ci inji Annabi sallallahu alaihi wasallam me yasa ya ce idan asalat damma domin kibiya idan ka jefa ha she tabbulalar gefen kibiya ya bugi dabban ya mutu jini ya fita to ya shiga cikin al-mawquza to wanda aka buge ta ta mutu moshi amma in bakin kibiyar ne ya same ta to shi ne ya ji mai rauni saboda shi duwa suna da shabani wai garewa ka gani sai ka halba kibiyar ka
sai dai same ta sai ta fa kan ka kai wuri sai kai suke kibiya biyu jikin ta kai kuma guda kake ta a suka ce mu shi ne don haka da tabbas kibiyar kai kashe ta ko na wancan sai dai in ka gano mai shi kuma ya zama musulmi ne kuma ya tabbatar maka lokacin da zai harba kibiyar nan ya ce bismillah don kai naka ne da wasu malaka yan kan jefa suka ce kare ma haka nan ne ka sake wa dabban ka gare shi kamun ka biyu suka kama kan su kan gudun sun mutu barka da tabbas mai wancan karen ya ce bismillah ko she she idan ka san akwai haramci ciki ko ka san hanyar da suke kawowa ba ta hanyar shari'a ba ne ka gane yanzu caman duk inda ya ga kajin wildi bai kamata ya ci ba to ya san yadda suke kashe shi na ruwanka amma wani za ka mutum yanzu mutum yana malaysia kana ji ko sai aka kawo mishi abinci daga christian country nama ne ya ce bismillah ya ci kayansa abinda sahabbai suka tambayi manzo Allah ke abinci na zuwa mana daga ahlul kitabi ba mu sani ba su ambaci sunan Allah ko ba sunan manzo Allah ce ku ku ambaci sunan Allah ku ci in kai ka san irin farautar da suke yi haramun ce to ka kashi in kana son tabbas tambayo ka sha ruwa ka kwana yunwa a shi da ba kuna Allah Allah sai da saurin nata ba eh ba ji wai yanzu dole sun sa kan kame an yanka shi dai an ba dabba magani kuma ya mutu halfway ya abinda ya mutu halfway ba sai da zan ya so ba ya zama na kaman kila bai kusi aka aka ya da bai ji jiki ba shi sa ya suna so su kawo shi wai dole dole kwana da ya kama cewa shi ta fama har Allah ya ba su nasara in ya zama tilas ba su da wani possibility sai wannan almuhim da an ba su nan namun da an ba su maganin ko me yan ana ba su ma wani yanka su jinin da ya fito ne kan nawa ya kashe su su yanka ka gane ko sai su ba su sa nasu hila ciki kamar yanzu dabba ce ba ta da lafiya za ta mutu me za ka yi ai sai ka yanka kayanka ai ka gane ko dabba ce ta ci roba an ji ma ka san za ta mutu sai ka yanka kayanka dabba ce ta ci maganin da an ji ma ya yi kashe ta sai ka yanka wannan duka ba ta zama moshi eh abin su ta hanyar da suke bi ai kokari kuma ana neman mafita to ga ai so magana kai alhamdulillah rabbil alamin da ka ta sami wani wa ila wala da ka ta tawo wani Allah wa fitra ni hadu wa ta ni mustaqim chamo broda wa wancan mai rasuwa Allah ya ji kanshi Allah ya rahmshe shi Allah ya sa ya huta Allah ya yafe mishi Allah ya karbi bakunci shi alheri shi Allah ya sa ya fishi ayyuka da ya aikata na alheri duniya ga Allah ya saka mishi da wanda ya kuskure ciki Allah ya barke ka ya yafe mishi Allah ya kyautu ta bakunci shi Allah ya ka haska ka bari shi Allah ka hada shi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sauran mu duka murna da iyaye yan uwa masu da Allah ya Allah ka shiga su Allah ka rahmshe su Allah ka sa su huta Allah ya karbi bakunci kuma an jiri ya kai Allah ka biyu da imani Allah ka biyu da imani Allah ya yi mu shakar sunna ya kashe mu shakar sunna ya ta da mu cikin masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka kashe tutan nan nashi ranar tashin kiyama abin da zai sa mu kauce Allah ya kiyaye abin da zai tabbatar da mu Allah ya tabbatar da mu a kai duk inda zamu shiga mu da nasani Allah mu roke ka duniya mu da wani Allah ya kiyaye inda zamu yi musha Allah Allah ya kawo mu an koro na an kai mu ruwan dan uwanmu Muhammad shi ta rasu cikin kuma cikin yan uwanmu dan ga Allah mu dauke sarki ya jikanta Allah ya ramshe ta Allah ya sa ta huta shi kuma Allah ya bashi hakuri Allah ya bashi dangana ubangiji Allah ya bashi dangana Allah mu dauke sarki ya yi mai bishi amin rabbana tabarruna innaka antas samiul alim allahumma ighfir lana wa liwalidina wa li jami'i al muslimin alladhina shahidu lak al walaniya wa li nabiyyika bi rasalah wa ma tu ala dhalika allahumma ighfir li jami'i al muslimin
Assalamu alaikum.